ايه هذا ايه شيء ما غني نيوان كذا كيف الله باشيا مسألة با الكذاب واند لو كتير دانا بنوه لو كتير دانا بنوه يانا هكا abinnan jirgin nan nashi kudar ya zo ya ce zan tsaya ka aiki amma ina jin yunwa kudar ba shi ne mai karfin ba sai ya dauko wannan mata da yake ci Nuhu ya dauko ya ce ga shi ya ce a ni da nake magana ba ka san abin da nake ci ba ai kiwa in rike kiwa haka dama in rike a dama haka in sa cikin rana in kashe sa rana ya gata in ci sa'an nan in koshi shi ne ka ba ni masa kuma ba cikakken masa ba a ya ce dai ka ci sai ya dauka ya ci bai kare ba ya ci bai kare ba ya koshi ya ce a lallai na yi mani me ake sa nuna mani wake ko sadda mutum ku to sun yi doki amin to Allah ya ta gaya mana innal ladina yastakbiruna an ibadati wadanda ke girma kansu girmama wa kansu na girman kai ga barin bauta addu'an nan to Allah ya ce sai da kuluna jahanna ko bada da jima za su shiga jahannama zakari na walakantattu an mai kare na ban gama ba kala ba su da ulama wudu'uni astajib lakum ya zuba iman na karomi kombe wurari o iman soko kombe wurari ni ma'ana adwai beme adwayen tusiyara a ibudu ne na iman sawa a zuwa tara min ibadatikun musabbitkun min ibadatikun ba ya shirya minan yoko ba iwa ben gaba ya kudugu ne a sajibinakun a tsadu ni a otikun iman nuna ko kun beke yaso annuwa ko nuniya aduwa ibadawa ya kunu mamaki ko annuwa ko ya aduwa kanara ya kunu mamaki na mai Allah ya ce gaba Allah ya sa a الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه وذو بايا سوسامينا ويا wakute ke amfani pesa so leta school su be ka muera me miro ama imero ya mun sai don tumba mu eh adun tumba mu ama su won ko yoni to bu so won da da su so a here ta bai re su bi na ye won ko won ma na ko ba bo mu kula go mi ya mun tira mun du kira ta kira ka yo mo ya ko re fa na Go mima, ura nchere ya mtira kwe mi jedo mi ba upazi mi ya kutire huu mwena wani. Nitaz kuno, yosu be mwena, sumwena wani. Wanahara mubusira, monsu soso kuwa, nitakonya uwasuka kasoku. Inna Allah ala zufadle ala na. Kankangutlo, loke bakar giwa wen kan dubu wannan kuro walakin na afar na la yashkuru amma to gunda dirume la yashkuru ba ku ben ko marus ko eta ka butno shiara buwele shukran ko marus eta
shin ko marun shiya rabu tata ran shukra hamdala jerin shiya rabu kadan shiya rabu duto sun duke e ba ko gusma shiya rasu amin ya Allah Allahu alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fi Allah siya sanye muna dare don mu huta inda ba sa dare ba yau ne a sabti ko to yanzu akwai wata kasuwa yanzu wadansu suna ganin daren ma da ke zuwa bacin rai ne gare su eh bacin rai ne wadansu kuma suna ganin dare yayi bari mu yi maza-maza mu koma gida ba don komai ba sai ta school don a huta والنهار مبصرا ذاك يقول رانا ابن كلو قوي هداية جاني ما ابن ذج إن الله لذو فضل على الناس للي الله مي فلدان أكام بايسا مي كيوان كوتان أكام بايسا أكام متاني ولكن أكثر الناس لا يشكرون أما ما فيه متاني باس ونولا قوديان سوغا ايكين الله قد قدمنا إذا في الآيات القرآنية ذي من فكنا ترى به في سورة الفرقان فرقان سو من في كلام على قوله تعالى قد من جري وهو الذي جعل لكم الليل لباسا ونوما سباتا وجعل النهار نشورا تبوا بوكا ويا بنسي وفرو دوكايا وفرو دوكايا سام بوكو غريدة بي غريدة بي وفرو دوكايا سام بوكو غريدة بي ويكيون غاندا ويكيون نواتيو بوكوكا واوكي in mi ami Allah akbar in ba ki an wono o in ga mo amma ya kun sa wa so go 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 dumate go go ga go kushira iya yo masubla sarai fa ma lahu min quwwati wa la dumate asiri ya bo pita ge o ye pasul me ya mo kurwa ja una go go akakwa in maunin be ce so awon jiro awon kuwo awon temo awon pati so awon sinu ti so ye mi ye se ke ba kun wa o ye kun ata fura la an isa ata fura la mo ba ko yi din se yi ku aka wiya ku وجعل النهار نشورا موسم سوسو قوي تقوتي سويرنا سويرنا سكاسوتنا باتي مني انكا اي ريكيتو ادو ادو جيت جو ها تمونو بارا وراكو فوجيو اميرا بارا ماساجي كادي ما ببارا دونا bawe bawe deba ma sobu bara pa ma sarunda deba ma wu kola wa so sun wi da ko but no sun somo mo ku te ne la ma ri be ta ka sun sun wa ru ka sun ko ru wa ru ara ma ne aya suratul israil so ko ma but ne pa ma hauna la ayatal layli وجعلنا آية النهار مبصرة مبولا لتبتغوا فضلا من ربكم ويا ويبوت نو ويرا بين وقرو وقرو آية الليل وقرو وقرو يرير فوبي وكا سو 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 يرير فوبي مبولا لتبتغوا don suka yawa
tukamba ko litasabu fadlan min Allah min rabbikum don suka bayyadu jo suka suka ita soda haka ne ai mala Allah ya sanya mana dare ya zama mana abun yafa to yafa wanda aka ce mayafi ne dare yake da mu mayafi na hakiki da na mujazi akwai mayafi na hakiki akwai na mujazi dare mayafi ne na mujazi amma mayafi na kanka yana nan kai ko to da dare da akwai wanda yake son zuwa wani wuri inda